Bismillah. Labarin daular uquba ya fara da tawaga ce mai yawan gaske ta barada da mayaƙa da kuma sarkin wannan tawaga wanda ake kira da sarki Falalul As. Shi wannan sarki yana jagorantar wani birni ne da ake kira Darul Uquf da ke can gabashin duniya. Wato tafiya ake yi cikin ayari wanda mutum in ya ga yanayin yadda mutanen suke tafiya zai yi mamaki matuƙa gaya, tunda tafiya ce haɗe da mutan gari da kuma dakaru wato sojojin yaƙi da kuma sarki ake ta nausawa ana ta tafiya. Yau wannan tafiya tasu ta ɗau kimanin wata guda kenan, amma babu wanda ya san inda tawagar take nufa, hatta kwa shi kansa sarki Falalul As ɗin. Don haka duk yanayin yadda za ka kalli fuskokin mutane na gari da suke cikin wannan tawaga suke tafiya za ka gan su suna cikin damuwa, tsananin damuwa da tunanin menene makomarsu. Saboda a halin yanzu da ake ciki da yawa daga cikinsu guzurinsu ya fara yin ƙasa, tunda ainihi wannan tafiya sarki Falalul As ne ya ƙirƙire ta kuma ya sa lallai sai an fito an yi ta. Wato babu zato babu tsammani ya umarci dakaru da su je gaba ɗaya cikin birnin su fito da mutane a fito a yi wannan tafiya. Ba kuma a san dalilin da isa za a yi wannan tafiya ba, kuma ba a san ina za a je ba. Kuma babu wanda ya isa ya tunkari sarki Falalul As ya tambaye shi ina za a je. Yayin da shi sarki Falalul As in ke sa dakarunsa, manya-manyan dakarunsa suna gudu bisa dawakai suna zuwa ƙarshen tawagar, wato ita wannan runduna ta mutanen gari su kewaya su daɗa dawowa, sannan kuma wasu suna gaba. Haka suke wurwuce dazuzzuka, duk dajin da suka fice sai ka ga namun daji na ta guduwa na ta tsira. Haka zalika 'yan fashi ma da ke cikin daji sai ka ga suna ta gudun ceton ransu. Har wannan lokaci dai ba a san ina wannan tawaga za ta je ba. Sannan wasu da yawa daga cikin mutan gari sun ƙosa sun gaji, domin wasu suna tafe ne bisa ƙasa, wasu kuma da suke da dabbobi irin su raƙumi sun hau kansu, wasu da suke da ɗan dawakansu haka da alfadari suna bisa kansu. To amma waɗanda ba su da halin hawa abin hawa a tafe suke, suna bin sarki Falalul As cikin tsananin damuwa da mamaki. Ko menene ya sa sarki Falalul As ya sa aka yi wannan tafiya? Babu wanda zai iya baka wannan amsa face shi sarki Falalul As ɗin, kuma babu wanda ya isa ya tunkare shi ya ce ina za a nufa. Ana cikin wannan tafiya ne sarki Falalul As ya umarni da wato yada zango a kafa sansani domin a huta kafin a ci gaba da wannan tafiya. Haka kuwa aka yi, dakaru suka yi umarni da lallai a kafa tantuna domin a samu a huta kafin a zo a ci gaba da tafiya. Mutane suka zazzauna suka kafa tanti, waɗanda suke da halin kafa tantin suka kafa, waɗanda ba su da shi kuma suka sassamu duwarwatsu da abin shimfiɗa suka kunna wuta haka, domin a daidai wannan lokacin yammaci ya shigo, ko a ce yamma ce liƙis a wannan lokacin. To yana nufin a nan gurin za su kwana sannan kafin su zo su ci gaba. In ka kekkewaya cikin al'ummar da ke cikin wannan tawaga za ka tarar da mutane ne daban-daban, da talakawa da masu kuɗi da barori da bayi, ga su nan duka suna cikin wannan tawaga. To a haka ne in ka kewaya za ka ji yadda kowa yake faɗa albarkacin bakinsa, suna magana ƙasa-ƙasa don ba sa son dakarun da ke kewayawa su ji me suke cewa, domin sun san halin sarki Falalul As ba shi da sassauci, kuma ba wanda ya isa ya tunkare shi da magana akan wani abu. Wasu ke cewa mu dai a gaskiya guzurinmu ya ƙare, gashi kuma ba mu san ma inda za mu samu wani guzurin ba. Don haka yau tun shekaran jiya ni ka ganni nan abinci na ya ƙare, in ka ɗauke ruwan nan da nake sha. Ɗayan ma ya muskuta yake gaya wa
wato wanda ya wannan furici magana yake cewa akwai ragowar ɗan gari da nake da shi a cikin kayana wanda shi ne ya raguwa na san maka, amma dai gaskiya wannan rayuwa dai ba mu ji daɗinta ba ta sarki, domin haka kawai ya ce kowa da kowa ya fito a zo a yi wannan tafiya wacce ba a san ina za a je ba, ba wanda ya isa ya je ya tunkare shi. Haka dai suke ta maganarsu, in sun ga wato dakaru sun kusa motsowa kusa inda suke sai su yi shiru su sunkui da kansu suna masu kus kada wanda ya ji, kada su bari dakaru su ji su. Haka dai a nan gurin aka wayi gari aka kwana, da sassafe sarki Falal As ya ce a daɗa tashi da tafiya a ci gaba da nausawa. Wato haka dai waɗannan mutane ba a cikin son ransu ba suka ƙara nausa aka ci gaba da tafiya, yayin da shi Falal As ɗin yake bisa keken dokinsa a gaba da kuma ainihi wato ‘yarsa wato Sarauniya da kuma ainihi iyalinsa suna cikin wannan keken doki wanda za ka gan shi kamar darbuka ko ɗan ɗaki haka. Su kuma manya-manyan fadawa su ma suna kusa da shi da manya-manyan masu faɗa a ji na birnin duka suna cikin irin wannan darbukar. Haka za ka ga tawaga mai mugun yawa, duk inda suka dosa sai dai ka ga ƙura na tashi da fagamniya da ƙarar ababen hawa suna wurwuce dazuzzuka. Haƙiƙa mutane sun ƙosa da wannan tafiya, amma shi a ƙa'idar sarki Falal As idan ya yi umarni a birninsa ya ce za a yi abu kaza, to fa babu wanda ya isa ya zo ya tunkare shi ya ce me isa za a yi ko kuma ina me za a yi a kai. Ba a tambayarsa a kan abin da ya yanke, domin kowane ne shi ya zo ya tunkare shi to lallai zai iya halaka, take a nan zai halaka shi. Saboda haka ne ma birnin nasa yake zamantowa birnin Darul Uquf, saboda ko addinai na birnin da ake yi tunda ya bari ana yin addini, to amma fa baka isa ka yi wata 6 kana addini ɗaya ba a cikin birnin. In kana cikin addinin ka kai wata 6 to za a turo dakaru lallai ka canja addinin da kake yi zuwa wani addinin. Saboda a cewar shi Falal As kakansa ya taɓa gaya mai cewar in dai har aka bari mutum ya shekara guda a cikin addini ɗaya yana yi, to da zarar ya yi addu'a Allahn da suke bauta zai iya karɓa. To wannan dalili ne ya sa sarki Falal As yake matsawa mutane ba sa zama addini ɗaya sai dai a canja. To amma fa duk da haka kuma mutane duk irin wannan yanayi na ƙasar ta ainihi wato Darul Uquf, za ka ga mutane na cicciɓowa baƙi ta ko'ina cikin duniya suna isowa cikin wannan Darul Uquf, domin dalili shi ne ita fa wannan ƙasa Darul Uquf ba wani birni da ya isa ya tunkaro ta da yaƙi ko ya ce zai zo ya kawo mata wani wargi, domin sama da shekaru 10 sarki Falal As ya yaƙe-yaƙe ya kafa wannan daula. Babu wani wanda yake da ainihi tunani ko wani muradi ko ya yi tunanin cewar zai je ya kai wannan birni yaƙi, saboda ya san duk sanda ya tunkari gefen birnin ma to sai dai wani ba shi ba. To ɗaya abu na farko kenan da ya sa mutane suke zuwa don su tsira da rayuwarsu. Sai abu na biyu, ƙasar birnin ƙasa ce mai albarka ta noma, sannan ana samun wasu ɗanyen ma'adinu a birnin. Sannan kuma sai abu na uku shi ne an canfa birnin na Darul Uquf ana samun arziki. Duk fataken da suke yawan shiga birnin su shiga su fito su siyo kaya su kai, ba za su shekara ba za ka ga sun tara dukiya mai tsananin yawan gaske. To shi ne ya sa lallai mutane za ka ga suna da muradi da burin lallai su kasance a cikin wannan ƙasa ta Daulatul Uquf, duk kuwa da cewar irin ainihi ana yawan takura mutane ba kamar irin ma karɓar haraji. Lallai sarki Falal As yana matsawa da dakaru a karɓi haraji, kuma gashi yana da wata al'ada ta idan har yarinya ta yi aure budurwa a birnin aka kawo masa labarin tana da zati da kyau, to lallai Falal As zai sa a je a taho da ita ne kafin ta je ɗakin mijinta, sai ya tara da ita a wannan lokaci
sannan da safe sai a raka ta ɗakin mijinta. In kuwa matar ba wani zati ne da ita ba, babu ruwansa da ita. Haka yake wannan zalunci nasa, kuma duk da hakan mutane suna daɗa cicciɗowa izuwa wannan birni, sai dai a yi mamakin wannan al'amari. Wato ɗan adam dai yana da buri da kwaɗayi. Duk inda aka ce akwai kwaɗayi da buri kuwa, to ana rasa ƙima da daraja. Aka ce ƙuda wajen kwaɗayi akan rasa rai. To haka dai rayuwar waɗannan mutane suke. To kuma har ta kai gashi wannan lokaci, shi sarkin ya yi umarni haka kawai da a fito cikin tawaga, kowane gida sai da aka ƙwanƙwasa masa ƙofa, dakaru da manya da ƙanana da tsofaffi aka fito wannan tafiyar, kuma ba a san ina za a je ba. Har kawo yanzu wanda suna cikin wannan tafiya, nan ma da aka kwana a wannan lardi aka ƙara nausawa, har gari yamma ta ƙara shigowa, rana ta faɗi, suka ƙara samun wani gurbi suka yada zango. To a cikin wannan wuri ne sai wani matashin yaro, wato in ka gan shi za ka gan shi matashi ne, kuma amma daga dukkan alamu yana da ɗan alamar ƙarfi a jikinsa, yake gaya wa mahaifinsa cewar shi ya gaji da wannan abu da sarki ya sa ake yi, kuma gaskiya shi ba zai iya jurar wannan al'amari ba. Dole ne ya je ya samu sarki, ya ji me ina aka dosa, menene silar wannan fitowa, kuma ina za a je, domin wannan al'amari ya wuce duk inda mutum yake tunani. Mahaifin nasa ya mai tsawa ya ce, kai baka da hankali, ina za ka je ka jawo mana fitinar da za mu rasa rayukanmu. Ba wanda ka gani ya je wajensa ya tambaye shi, ko da kwa iyalinsa da yadda ike so, babu wanda ya tunkare shi ya tambaye shi ina za a je sai kai. Ya ce ai baba, sai dai kai haƙuri, wannan al'amari dole ne zan je, ko da zan rasa rayuwata sai na je na tambaye shi a ina aka dosa a wannan tafiyar. Ɗa da mahaifin nan suka yi ta musabiha, tattaunawa a tsakaninsu, ya gaya masa shi ma ya mayar, amma nan ya jajirce ya ce lallai sai ya je ya ga sarki, kuma ya ji dalilin fitowar mu gaba ɗaya, da kuma ina aka dosa za a je a cikin duniya ake ta wannan tafiyar, ba dare bare rana. Gashi kowa ya bar harkokin kasuwancinsa da harkokin abin da yake, ya tsaya cak, komai ya tsaya cak, sai wahala, guzuri na wasu da yawa dai ya ƙaƙƙare, kuma babu tausayi ba jin ƙai. Ai kamata ya je lallai ya tunkari sarki Falalul As. Baban nasa ya mai magana haka, ya banzatar da mahaifin ya tafi wajen dakaru da ke kekkewaya, ya je ya same su yake ce musu, ya ku wayannan dakaru, ina da buƙatar in ga sarki shugabanmu a wannan lokaci. Dakarun nan suka yi kalle shi sama da ƙasa, suka ce ya kai wannan saurayi, menene dalilinka da yasa kake so ka gana da sarki? Ya ce ina so in tafan masa da wasu maganganu ne masu muhimmanci, to kuma lallai ba wanda ya kamata ya ji su sai shi daga bakina. Suka yi kalle shi sama da ƙasa suka ce to sai dai in an je an gaya wa sarkin, idan ya yi umarnin ka zo, to sai mu yi maka jagora ka je ka gan shi. Don haka ka biyo mu izuwa kusa da inda tantansa yake, sai ka tsaya. Wannan dakaru suka tafi suka je suka shiga tantin sarki,